الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. آية على رمى ترنتا أفرقوا كم كتاشي ران الأربعة كوه مك أبونا إن مك إيه أنا مك شيء باكين جهادي كو يانزو سيدنا شو واتندا سكك هجرة سنا دكربي هجرة سكك زمان شين الله شيء إن الذين توفاهم الملائكة للي واتندا malaiku suke karbar rayukansu zalimi anfusihim suna masu zaluntar kansu kenan sun zamana tare da mushrikai suka ki hijira sun sa hanya suna da karfi zaman su ko in malaiku sun zo karbar rayukansu halu fi makuntu sai a ce cikin mi kuka kasance da kuka zaman ku kuka ki hijira halu ga abin da zasu cewa kunna mun kasance mustada'afina fil ardi ana raunar da mu ne a bayan kasashin saban gudanar da addini mu ba yadda ya kamata. Kalu sai mala'iku su ce alam takuna ardullahi wasi'a shin kasa Allah ba ta da yiluwa dole ne sai kun zamana tare da kafiran yanzu kamar kana gidan haya kuɗi ne kake biya kace kai ba ka iya tashi da nan alhali kuma inda ake cikin gidan nan baka naka gudanar da addinin ka da kyau mutanen da annan dubban san addini ba suna hita kato shi to shi tsare ma dakka tana dushiya da servet daure kaji ka zo ka ce me kai ji tsoron Allah ai kai kamata ka ji tsoron Allah ka dauke matar ka ku tiya wuri ko ba haka ba tunda su ba san addini ba kenan yau dole ko gidan haya ne ka ji baka jin dadin sa tunda biya kake ba baka ne an kai ba dole ka je ka nemi inda zaka gudanar da addinin kalami lafiya ko ba haka ba to dole ne kenan waccan hijira yanzu babu ta amma irin waɗannan akwai kuma yanzu akwai hijira daga barin mugun aiki zuwa aiki na kwarai a ce ƙasar Allah ba ta da ruwa ne fatu hajiru fiha ai ya kamata a ce kun samu kun hijira a ciki in ba ku iya zuwa can Madina to ku tashi dai halla ku je ku nemi wani wuri wanda ba tare da waɗanda mushrikan ba take hana ku addini fa ulaika almansufun ma'awahu jahannam waɗanda makoman su wuta jahannam wa sa'at masira tir da wannan makoma an gane ko kenan
kasar duk da aka hana maka gudanar da addini ka ba a bari kamar yanzu a ce akwai kasar arna wanda in ka je bi dan kudi ne ka je ba a barin kai sallah ba a barin nan dole ka bar wannan kasa ka zo kasar da addini dan kanka yarda mutuwa ta same ka cin kamar yadda ka ga yanzu wasu ƴan uwana mu wadanda a kasar ture ba su barin ba a bari su yi sallah ko ko da wani ya zo nan yace shine farko kamfanin da aka dauke su America lokacin sallah yi kawai sai ta she bature cha yace ani musulmi ne aikin ka in kana so in lokuta na sallah sun yi in yi in abun nan in baka yarda ba na bar ma aikin ka yace to an yi sun yi duk lokacin sallah ka ko ko minti nawa ne an baka ko ina ne in ka ga dama ko masallaci na ka je ka yi sai waɗanda da annan musulmai ba su abun nan sai ta tururu su ma sallah zai ce ƙarya kuke ce shekaru ko nawa ne ba ku taba ce min sallah kuke ba sai da wanga yace shi an mai sallah na gaskiya ku ƙarya kuke duk wanda yace sallah ina yadda shi ne nan yanzu ne ya gaya mu ba ka ka boye aqidar ka ka nuna kai ga irin aqidar ka akan wannan arziki Allah ke basuwa aiki Allah ke basuwa amma wai kai da neman kudi wai kai baka abun wai sai in an kare don aiki wai a tai da dare don an gami sallah wuri daya haji ko wai lo to irin waɗannan dukan ayar nan ta hausu illa al-mu'minuna ko al-mansufun ma'awahum jahannam makoma su wuta jahannam wasa'at masira tur da wannan makoma illa al-mustada'afina sai dai waɗanda ake raunana minar rijali daga maza tsofaffi والنساء إذا ماتا والولدان ديار القنا لا يستطيعون هيلة النباس دوت دبارة من لركو باس دوت دبارة بابك عرفي صوهوني بي إيا ما هجرا يكي كنش وانا أكسر مونغاني كو ماتا نيار القنا كودا سنفتا باس يكي كنس ولا يهتا دون سبيلا باس شروع ستيغ هنية دا مدينة تكي balle su zauna can kenan da su shiga daji su bace ba a san inda suke ba su ta su wada ma wani rami to su an dauke musu an gane ko fa ulaika almasufun masu wagga sifa tsofaffi dan ka san in mutun ya tsofa kuma shikenan da mata da yaran kankana to asallahu akwai haqiqanin Allah an yi afwa arku ya yahi musu amma tikeke da kai ina wa kana Allahu Allah ya kasance gafuran mai gafara ne afuwa mai afuwa ne gafura kun mai gafara banda haka Allah yayi ma afuwa kuma sai ya ce yayi wa man yuhaji duk wanda yayi hijira fi sabilillahi cikin hanyar Allah kake ga abin da kake samu yaji dai zai samu fil ardi a bayan ƙasa muragaman gurin jujjuyawa kasiran mai yawa in ma dan kasuwa ne Allah sai ya ƙara bude ma kasuwanci wasu a da kuma yiwuwar dukiya kai wallahi hammaci ta kiyar addini kar da gudu ita dan dan kiyar addini ta sai Allah ya baka wanda za ta yi ma sanyin ido kaji wa man yakhruju min baiti duk wanda ya fita daga dakinsa gidansa muhajiran yana mai hijira ila Allah saboda san Allah wa rasulihi da manzon Allah sun mai dukkan ummat sai mutuwa ta same shi tsakiyar hanya tun bai kai ba kamar yadda ta abu lijandai bin domara ya fita zaina hijira sai ya mutu bisa hanya sai mushrikan ta ce kai ko ka ji mata biya ba shikenan eh bai samu wai hijira ba ya kiza sai ta yi tare da mamu to ya mutu to Allah ya ce fa qarwa qa ajru ala lawan gala da shi ta tabbata a gurin Allah an gane ko wa kana Allah Allah ya kasance gafuran mai gafara ne rahima Allah mai jinkai ne kakalu da ku malam to amma duk da falalar da an ga wannan hijirar wallahi in baka yi ta ba saboda Allah kun baka da lada sai Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina wa idza darabtum fil ardi idan ku kai tafiya a bayan ƙasa kuna balaguro fatauci na halali ko kuma kuna cikin yaki ne a cikin jihadi har tayyade ta halali falaysa alaykum junahu
babu layi akan ku an tasuru ku tauye min salati daga sallah kuma nan da malamai fiqhu suka ce kamar malikawa kan imam al-bukhari da yace kamar tafiya tara kuwa da takayini da kwana ana kenan aka lissafi ta 140 kenan aka suna gani aka ce don mace da ta yi imani kar ta ta wannan tafiya shine malaman malika suka yi kiyasi kenan wannan lokaci shine kai kasar amma zance mafi inganci dai wanda yafi tabbata shine duk tafiyar da ake ce ma balaguro to ya kamata ai mata kasar koda nan turo duka tai ba sai ka kai kilometer 85 ba koda nan sai ka tai in dai tafiya ana daukar ta a ce balaguro ne to wannan ya cancanto ai kasar mun lura ko wannan kenan in kiftu in kuka tso in kuka ji tsoro an yastinakum allazina kafaru kafirin fitini innal kafirina lalle kafirai kanu lakum aduwwa mubina sun kasance makiya ne gare ku masu bayyana da kiyayya Umar bin Khattab yace yanzu babu cikin tsoro amma sauki ne wanda Allah ya muna ko muna karba a dubu domin in kana cikin tafiya yin kasaru ya fi ka cika haka kuma da yin azumi cikin tafiya an yadda kai amma ka aje ya fi sauki kafi samu abin nan tunda ka san sauki na Allah mun lura ko ba zarunta bane wani yasa annabi wataran annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi cikin masu tafiya shine cikin masu azumi mutane sun galabe ta aka zo aka ga yamma annabi annabi yace mutane su sha ruwa wasu ka bude baki aka ce hallo wasu sun ki bude baki rana ta kusan haduwa shikenan yin shi kai tai banza ka san shi dan wayon take daga nan sai annabi ya daga ƙarya sama sai da kowa ya gani sai ya sha wadan suka ji za annabi ce ulaiikal usatu ulaiikal usat ka gani ka bude bakin shi yafi kai ce a wani kasan malamai suna ce a ai rimbo ce wani kar ne mai sanyi kiribna ba kakka ka tahi da azumi wa anta subu khairu lakum ba ana nufin matahiya ba tsofaffi ne ba wannan ayata wanda ke zuwa yuridu llahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda ita shafi wacce mun lura ko yawa ka aje azumin shi yafi ai akwai accident ko ba haka ba kuma halin balaguro ne kuma ka aje din kai tafiya din kai sunna ko ba haka ba yawa kuma in kai mai kasar in ka bi wanda yake dan gida ne dole sai ka cika ba kamar kuma ka ga mutun ya zauna wai ya raka abi shi yanzu sai ya jira limai sallami shi kenan ya yi zaman shi ban sa'a ta iya wace irita ba yake ta karanta dukuwa wannan ba ba abin da dole sai in ka cika mun lura ko in ka bi mai imana in ka bi mai cika dole ka cika can gaba in ka tafi kai dai zaka sallah kai sai kai kasarun ka mun lura ko sai cika yayi bi ha sai kai cika wata yayi bi sallah da in ka barka eh to dole hallo sai ka cika eh ya bi ka zo kai sai ka cika shine nan marika suka ce duk raka'a sai ka zamna raka'a ta uku ka zamna ta uku ka zamna domin wannan shine sunna ka kai innal kafirin wannan yana cikin askari lalle kafirai kanu lakum aduwwa mubina sun kasance makiya ne gare ku kuma su bayyana da kiyayya wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum qa'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ أَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدًا وَلَا جُنَاهَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّنْ مَطَرٍ أَوْ كُنْتُمْ مَرْضَى أَنْ تَضَعُوا أَسْلِحَتَكُمْ وَخُذُوا حِذْرَكُمْ إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم
فإذا طمأنتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما تو wannan za a nuna ma duk cikin aiki da gabobi na jiki wanda gabobi ke yi babu mai girma kamar sallah yadda ka san aikin zuciya babu mai girma kamar ta rike kadai ta da Allah to shi kuma zuciya aikin da aka ba ta kenan babba su kuma gabobi abinda aka ba su shine tsaye da sallah wallahi ko yanzu mu a zahiri wanda muka ga yana wasa da sallah sai mu dauke shi gaskiya mutunan banzali kamar yadda Umar bin Khattab yace ba wahayi ke sauko ba yanzu a ce wani kaza ne wanda duk alherin shi ya bayyana gare mu sai mu kusanto da shi wanda sharrin shi kuma ya bayyana gare ki sai mu nisanta da shi ko da yana ganin shi mutunan kirki tunda ba wahayi ke saukowa ba mun lura ko yanzu dole a lura da mutum mai tsare sallah da kyau kaga a halin yaki ma ba a bar mutum ba ka zo kana walaƙaita da sallah balle halin zaman lafiya lafiyar kalau ko da yoshi ba a ganin ka masallaci sallar asubahi sahabbai na annabi da salaf na rantse da Allah mutum bai da lafiya dauko shi akai hannu bibbiyu a zo a aje shi cikin sabu shi sallah wallahi watara wani bai da lafiya rishin lafiya ya kai inda yake cikin salaf iya suka ce kana da uzuri in sallah gida yace na kiya yace wagga dai sallah ta al'asar wallahi sai kun kai ni masallaci wallahi an kai shi a masallaci an yi raka'a guda ta biyu ana cikin sujuda Allah ya karbira sa malami suka ce wallahi abun da yasa haka sallah ce a cikin zuciyarsa an gane ko amma mai wasa da sallah a yanzu dole a azo mai ayoyi irin na munafukai ba idza qamu ila salati yura'una an-nasa fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wa tabaqun fa sawfa yalqawna fa waylul lil allazina wa an salatihim sahun kenan dole yanzu a ga mutun yana tsare sallah da kyau duk wanda babu tsare sallah da kyau as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din sallah ita ke gimshikin addini duk wanda kaga ya roshe ta ya roshe addini wanda kaga kuma ya tsare ta hakika ya tsare ta ya tsare addini mun gane ko rijalul la tulhim tijaratun wa la bai'un an zikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar wal ladzina hum fi salatihim wal ladzina ma ala salawatihim wal ladzina ma ala salatihim da'imun an gane ko wallahi haka Umar bin Khattab kadiba an soke shi meke shi na zuba da jini Abu Lu'lu'u al-Majusi ga hanjina a waje wallahi Umar yana cikin suman na aka ce as-salatu ya amir al-mu'minin yace la azali ahadin an gari fil islam adha as-sala ba rabo cikin musulunci ga mutunan da ya tuzantar da sallah dansa yakka dansa yana jin tuwa cikin abin nan fa yace irfa sautanka daga tuwayin ka sama wayela na wai da ya tashi wannan miki nashi yana zuba jini har jiga hili yayi sallah kai gare ka nake in ka samu ta amarya ba a ƙara ganin ka masallaci da su shike wa idza kunta fi idan ka kasance a cikin su kai annabi fa aqamta lahum as-salat sai ka tsayar musu da sallah falta kun fa'ifatu minhum aka cikin yakiwa sara in sara alba'in alba da kibo ga masu duka amma ba a yarda ba ku ki sallah kaga da kenan akwai uzurin da ake cewa to shikenan to da cikin yakin nan an yi ko ba haka ba falta kun fa'ifatu minhum aka sai wata jama'a ta tsayu daga cikin su tare da kai
وليأكلوا أسلحتهم سيسرق مكامن نسو فإذا سجد لو كتن دا النبي كوكي سجد فليكونوا من وراء إكروسيس كسان شبايو نم كنام ينزغى الكبلة مسألة كو غا الكبلة ننغى متانينا كو با هكبا سوكو ممك يغا سجد دا خالد بن وليد يجي كبالي yanzu ma kan mu harike musu hali sai lokacin sallah yayi sai sun duka dumu zuwa mamu su dan sun so sallah nan da komi sai Allah ya gaya manzon sa ga abinda suke yi to nan sai a raba mutane kashi biyu yanzu sahu dai sai tsaya tare da liman wanda sahu shi kuma sai ya dibiya mai yana hukun kaburai mu lura ko fa iza sajudu idan ko kai sujuda fure yakunu min wara'iku yau sai su dawo bayan ku waltati ta'ifatul ukra waga jama'a ta daban lam yusallu wadanda ba su yi sallah ba yanzu fal yusallu ma'ak sai su zo su yi sallah tare da kai wal ya'khudhu hizrahu amma su rike saudarsu ko da su koda kana cika maka kai nisa da makaminka aje alinka wa asil hatahum da kuma makamin nasu wadan lazina kafaru sun yi guri kafirai law tanfuruna da za ku shiga ta an aslihatikum da makaminan ku amtiatukum da kayan ku fayamiluna alaikum sai su yo muku mamaya mailatan wahidatan mamaya daya duk su zo ta kunduka duk su zo su kama kwari to nan idan yanzu makiya kuma suna wajen alqibla za a kasa mutane kashi za a kabbara duka masalan sahu na farko da sahu na biyu duk sai ai kabbara mun lura ko eh an kai kabbara za a yi rukuki tare in liman ya rukuki in an taso daga rukuki yanzu liman zai na su yi sujada sahu mai biyan liman shi zai sujada tare da liman wanga sahu na biyu bai sujada sai ya tsaya yana kallon makiya mun lura ko shi ma ba a danku dai ku yi sujada duk guda abin ga waman ya tawakkal ala lahi fa huwa hasbi in shi ka kafin nan abun nan kasa sai mutane su aje tawakkali inda ba nan ba shi akwai sunna ta Allah Allah shi na iya mana komai amma kuma akwai sunna ta Allah wanda ya sunnanta wanda dole sai mun tashi mu to yanzu sai su tsaya suna dibin makiya to yanzu idan suka yi wadannan ga sujada guda biyu mun lura ko yanzu waɗanda su kuma na tsaye din ga yanzu waɗanda da su ko su jira guda biyu sun tashi sai su yi sujada guda biyu to dan ba aso attake hakkin kowa yanzu wanda sahu na farko sai ya dan ja da baya ya zama na biyu su kuma na biyu din su karo gaba sai su yi abin nan an gane ko su zama su ne sahu na farko wajen guda takwas tana nan mun karanta ta abu kuma ce nau'i guda takwas a wannan lokaci za a yi rukui gaba daya sai a taso daga rukui gaba daya yanzu wancan sahu na biyu din da ya zama na farko sai su sujada tare da liman an gane ko in ya sujada tare da liman ya taso yanzu wanga bayan ya taso yanzu an cika raka'a guda biyu kenan ko yanzu suna nan zamanin suna attahiya waɗanda su yi sauri su ciko nasu kenan dai ana cinka makiya liman sai dogo attahiya sai asalame gaba daya Allah ya sa muna ganewa in ta kai wani ajibin alqibla in ta kai ba a ba da dama dibin alqibla ba kuma shikenan in ta kai ma kana gwamza kana Allahu akbar ba ta ba da dama ruku'i ba da sujada mun lura ko ka san dai kana sara in sara lokacin sallah bai kace to bari in san ko kai sujada sai ka wuri yace to bari fadari bu ko alaiki to sai ya buge ka to wannan kira Allah ya sa muna lura kenan kaga a cikin yaki ma ba a bari an ba a dauke sallah ba cikin rashin lafiya ba a dauke sallah kai sallah babu inda za a dauke wa mutum ita matukar hankalin kai na zai sai dai in kai kwana ya dauke ka wannan shi kuma ko ka mace lokacin da ka tsura karama mun lura ko wannan kira wala junaha alaikum babu laifi akan ku in kana bi kuma azan in kuna da wata cutarwa an gane min madarin ta ruwan sama su kai inda suka kai mun lura ko to na in ruwan sama su kai inda suka kai ba akwai lokacin da hadari ya kai inda ya kai haba annabi ya ce kowa shi sallah nan din dole sa aw kuntum marda ko kun kasance marasa lafiya nan an tada ku aslahatkum ba ku iya dauka makamin nan to nan wa ku zo da hijiranku duk da haka ku rika taunaku sai ka tunda ba ka iya dauka makami dan rauni sai ka aje makamin ka kusa gare ka kana nan mun lura ko kana nan da shirinka innallaha lalle Allah a'adda
yayi tattali lilkafirina ga kafirai azabun muhina azaba wanda take tawalakaci fa idza qadaytum as-sala a lokacin da kuka are sallah fadhkurullah sai ku ambaci al-iyaman a tsayi kuka wakuburan ko azami nan shine malaiti bi tahlil wa tasbih an gane ko kenan yin subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wannan sai ku yawi tashi wa idza ama anantu idan kuka natsu yanzu babu yaki wa aqimu ssalah sai ku tsaye da sallah yadda daidai take daidai mun lura ko yanzu sai ku tsaya nan ku cika ta da ruku'inta da sujudanta daidai mun lura ko wannan kiya kamar yadda annabi ya iske wani marishi lafiya kaga haka yake sai ya dauke dan hilal alwisada ko kaga ma nan ba a yarda ba kawai ka zo ka ki sallah mun lura ko ta kowane hali muka ga ya ba to kamar yadda muka yi bayani ne sallah yau in ka dibi mu da yawa mutane ba su iya sallah ba liman sai zai kai sai ya kai goshin shi kasa cikin sujada naka ya ka kabbara to tun kahin ka kai goshin kasa naka kake tiya da kabbara imu gani a'a dai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd ko to da can zaka kabbara kahin ka kai kasa Allahu akbar to ka gani ko to wani ba haka yake tashi tashi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd to duwan can ai yana son wani azkari bai yi ba sai ya kai goshin shi kasa Allahu akbar to inna salata fa aqimu salata ko sai ku tsaya da sallah da ruku'inta da sujudanta inna salata kaga sallah inna lalli as-salata sallah waga tafarilla kanat ta kasance alal mu'minina akan masu imani kitaban wajibi ce mawkuta wanda aka sanya malu irin babu duk wanda kaga yana tuzanta da sallah ƙarya yi ba mai imani bane wala tahinu kabbiru fiftiga ila qaumi wajen yakar mutane jama'ar kafirai in takunu ta'lamuna in kun kasance kuna jin radadin takobi ko na wani yuka ko wani na makami ai fa innamu ya'lamuna su ma suna jin irin wannan radadin kama ta'lamuna kamar yadda kuke jin wannan radadin to dan me za ku daki kuma ku dinnan wata rujuna min Allah kuna fatar wadda kamuna daga Allah rahama Allah ma la yanzu na abin da suka kafire masu kamar su kafire dan ku shine kawai addinin naku abbas ko kuma yakin da kuke ma koda kun ji ciwo to kuna kamunan lada daga Allah su kuma su kamunan lada da kon babu wasu wa kana Allah lalle Allah ya kasance aliman masani ne hakima kuma Allah wani nan ya kamata mu tsaya dan wata kisa ce za mu shiga الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين